kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau insha Allah za mu sami zarafin tattaunawa da wannan babban shehin da kuke ji kun ji yau baban shehu akan lamarin rayuwar shehu da gudunmawarsa a cikin addini. To shi baban shehu ko yaya Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya kasance wajen hidimar addini da riko da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ramin da ai sharifi kadamin Shehu Ibrahim wajen annabi ko za a ji a wajen ku, amma dai dan karamin misali, Shehu Ibrahim mutum ne da duniya ta san shi wajen kula da riko da addini. Misali wajen sallah za ka samu Shehu Ibrahim a yadda ake ba mu tarihi. Shehu Ibrahim rubansa da addininsa cewa sallah ma an taba zuwa shehu shi zai yake huduba akan masallaci a masallacin juma'a. Sharu yana huduban ga yanayi na jiki, rashin lafiya, yana hudubar Shehu Ibrahim ya faɗo da kan mumbarin nan. Bayan ya faɗo daga kan mumbarin nan fa aka ɗauki Shehu Ibrahim, ana tunanin za a tafi da shi gida, ce a mai da shi kan mumbarin. Aka mai da shi kan mumbarin. Sharu ya karasa huduba isa ko kuma shi mutane sallar juma'a. To wannan za ka ji Shehu Ibrahim idan da ba dan mai riko da addini ba ne, wayannan sadatun iyayen da muke da su irin su Shehu Malam Tijjani, irin su Shehu Atiku, irin su Shehu Nura, irin su kafin ga Shehu, ai ba za su rike shi ba ma. Yadda dai aka san su da riko da addini, to ba su rike Shehu Ibrahim ba. To Shehu Ibrahim ya zama mutum ne mai bin shari'a, wanda da kansa yake cewa tara kulli mafa'uli bi fi'li Muhammadin ya haki fi ali fi alu. Baka ne ni za ka ga duk aikin da nake gaba ɗayansa irin aikin annabi Muhammadu, kuma aiki na yana kwaikwayar aikin annabi Muhammadu. Ba za ka taɓa ganin ɗarfata ainin Shehu Ibrahim ya saba sunnar manzon Allah ba. An taɓa tambayin Shehu Malam Tijjani cewa wai ku a matsayinku na malamai na duniya, duniya ta sallama muku har ƙasar Misira a lokacinsu in za a yi wani abin ya rikici ana turo fatawa na. To amma sai gashi Sharu an ce wai gaba ɗayansu sun cire hula, sun ba rawani, sun cire hula, sun dunkuɓa gaban wani. To wannan waya haka me yasa? Shehu Malam Tijjani ce annabi muka gani a tare da shi, ba da ban mun gan shi da annabi Muhammadu ba, kuma da'ima yana tare da zala dawo ni shi ba. To kai ma ka san Shehu malami sallama malami, ai akwai bambanci. Wannan ba abu ne mai Shehu Ibrahim nan da yadda na ka baitin nan lalle ne kullum aikin Shehu Ibrahim irin na manzon Allah ne. Da fata ainihin Shehu Ibrahim bai taba saba manzon Allah kan sunnarsa ba. Abubuwan Shehu kai za ka yi bayani. Ai wato shi lamarin zaka ga sai ka ga mutane suna kaman ganin abin kamar da nisa. Ma'ana misali in ka ɗauka ma kamar yadda Jami'atul Azhar ta kira Shehul Islami a matsayin Shehul Islami, to ba mu dan ma'auni akan wannan yaya za a kira wanda bai riko da addini kamar a gaban waɗannan malaman. To ka gani Shehu misali ai zuwansa Jami'al Azhar me isa ije an ce sun ji baitukan ni Shehu Ibrahim ne, irin yadda ya riga faɗar matsayi da irin karamcin da annabi Muhammadu ya masa. Ya irin wannan zantukan an ce sai suka sami shi imam din shugaban Jami'a Azhar suke ce masa ya zaka ce a dangane da wannan baitin, me wannan baitin ne faɗa. An ce ai shi ne shugaban jami'a, ce ina karanta baitukan na Shehu, sai ce a ai masu irin wannan kalaman yanzu babu su a duniya. Sai suka ce ai ko akwai shi wanda yi wannan ina nan a raye. Sai ce to a inda ko yana nan a raye ku kawo mana shi na. Da aka ci ku gayyato shi magani da gaske ne ko da wasa. Aka ji a shi ne dalilin gayyato su Shehu. Kaga an ce da suka gayyato Shehu akwai tambarin misilika alf a shi ne da ake cewa taken ɗagarin su. Ya ce a cire wannan Allah. Ya me yasa ya ce a shi ko ɗayansa babu. To Shehu ka shiga a gwada mana, ya ce ai in ya shiga ya bi, a cire sai ya shiga. Dole da yake suna son yi su gwada waye Shehu suka cire din. Amma ai matakin farko Shehu da suka fara gwadawa an ce da ba a ce ma shi ne limamin juma'a ba ko a matsayin wanda zai jawabi hudu ba a gaban manyan mujalai na duniya. Amma shi ana zuwa ka ce ai Shehu kai ne liman, ice na ba su kawai. Shehu Ibrahim ya hau mambari yayi bayani akan
su kansu matsalolin garin me matsalolin garin yi musu bayani ga irin matsalolin suna da kaza suna da kaza kuma izo ya ce ga mafita ga gyaranta ya yi musu bayani a matsayinsu na larabawa ya za a yi saki sunnar manzan Allah su kansu sai da ya gyara musu zama akan sunnar annabi Muhammadu to wannan shari'a bai rubo da addini ya zai je wa irin wannan ƙasa irin wannan jami'a guda wai yi musu gyara akan sunnar manzan Allah aga ce aka kuka suka rinka yi suna runguma shi Ibrahim akan ba su taba ganin bakin mutum ya zo ya musu irin wannan abun ba aka ne ko wanda an ce shi shugaban jami'ar da yake cewa shi Ibrahim shehu ban taba ganin bakin mutum da ya fi bari ba shi Ibrahim ce ni ko zan gaya maka fari 100 da ya fi baki sai ce shehu dan gaya mutum shehu Ibrahim ya fara ya ce kamar kai yanzu kanka gashi baki ne amma da bakin da farin wane kake so yace bakin yace idan ka da baki da fari ne amma da bakin da farin wane ne mai amfani ce bakin yankin duniya na Ka'aba ai baki ne wannan bakin yafi kowanne farin yanki a duniya kafarka menene samanta fari ne baki ne ko bai ce baki ne domin kasan yafi fari wanne kake taka yace farin yake taka to ana cikin haka yace da shi a ba shi na yadda shehu Ibrahim to ashe kaga shehu iya zuwan sama jami'ar Azhar ya nuna maka shehu Ibrahim dan bare yake da manzon Allah tunda da dai shehu Ibrahim bai yi ba yadda suke kwakwafin su karyata shehu Ibrahim a da tuni sun fara amma kaga saboda ganin abin da gaske ne haka suka tabbatar wannan mutumin da irin su dakta din nan na biyu ke ya tunamin na gane ne Yusuf Ali ya zo yake gan ice cewa sun haɗu da shi yake cewa Yusuf Ali wallahi ku dai 'yan tijjaniya wallahi shehunku ya fita daga haƙinku sai ce kamar ya aka maka lai ce shehu tijjani an tambaye shi za a iya maka ƙarya a ƙarshen duniya sai ce za a iya mu sai aka ce to shehu tijjaniya za a bambance ƙaryar da aka yi ma da kuma ba ƙarya ba sai ce ai idan duk abin da kuka ji an faɗa na ce to ku auna shi da alkulani da hadisi in ya dace da alkulani da hadisi wanda ni na faɗa in bai dace ba ku bashi sai shi daktar yake cewa da malam Yusuf ice to ka ganin ya nuna maka shehu tijjani dan bare yake da alkulani da hadisi ba a taba samun wali da ya faɗi irin wannan kalmar shehu tijjani ba to da haka dan ba tijjani ya zo yana sabawa umarnin Allah da mutuka ba ruwan shehu tijjani ba ruwan shehu Ibrahim wannan shehu ya nuna mana haka tuna min da ka zo maganin Qur'ani yadda shehu yake da Qur'ani to sharu nan ma wani babi ne guda babi ne da ba gaskiya ne shi ko za ka dan ba mu a shi aka ali ne da zulalla shehu baya wasa da Qur'ani ba yana cewa samiri kitabillahi bil layli taliya ni abokin hira ta shine littafin Allah kai ba ma fil layli taliya da daddare ma shi nake karanta duk waɗanda suka je suka riski shehu Ibrahim sun tabbatar shehu Ibrahim da'iman littafin sa Qur'ani a hannun sa kuma duk sati shehu Ibrahim sau biyu ke sauka yayi da rana ya sauka ta karatu da daddare ya sauka ta tilawa to kaga wannan ya nuna maka cewa shehu Ibrahim fadan fare ki da alkurani alhamdulillah kuma a ƙarshe to wace nasiha za a ma kaunu zan kira saboda nasihar duka biyu za ta amfana misali da masu da intisabi da shehu da wanda ba sa yi ba ana ba shi an gaba shi shehul islam ne misali za mu zo tattaunawa wata ran mu ɗauki shi mukamin shehul islam da gausul wakati sai mu auna shi zai yi mutum ya zama gausul asiri ba addini ba zai yi ba kuma shehu ai can da ka faɗa ɗin ai shehu malam tijjani an mota ai ya sifanta soya almajiran shehu Ibrahim sabu qaumin kiyarun hum mulukun fil anani da abu shugulhum billahi ko da aban su muta in kana so ai ya ce kullu kowanne mutum in ji manzo Allah ana kai shi cike tashi cikin mutanen da ya kama da su man tashabba bi qaumin fa huwa minhum ko to da haka yadda shehu ɗan Usmanu ya bayyana su almajiran shehu Ibrahim da sifar su to in kana so ka gane almajirin shehu Ibrahim ne kai to karanta wannan sifar ka ci idan baka da wannan sifar to kai ba almajirin shehu Ibrahim da haka wajibi ka zo ka gyara kanka kai kuma shehu Ibrahim ce na fa'an niyal ashrara da wa saqali rijal tuqa wa rushd wal ilm wal sai ce salahu ayyib ba iya dubuli musir kuma faɗa habibillahi
haka ne ko Na'am. duk wanda yake da basira yake da hankali in ya kalli masoyana ya san shiryayyu ne ya san mutanen Allah ne gaskiya ne shiri. To, alhamdulillah masu kallon mu tattaunawa kenan ko gani yar kaɗan wanda ita ce ta farko tare da sayyidinmu shugaban shehu kan abin da ya shafi rayuwar shehu da rikon da addini. Wannan tattaunawa za ta ci gaba da zuwa muku tare da shi alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shugaban shehu za mu so kai sallama da masu sauraro da kallon mu. To alhamdulillah ƴan uwa masoya Annabi Muhammadu mu daure mu riƙe wannan abin da gaske wa Allah wastaqamu ala dariqatil asqainakum ma an gadaka inji Allah. Idan kuka rike da gaske to duk wani kunci da talauci da damuwa duk babu shi. Mu daure mu rike jama'a Allah ya tabbatar da mu akai dan alfarma Annabi Muhammadu. Wassalamu alaikum warahmatullahi. To yan uwa nan za mu dakata, ni ma nan zan ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai mun haɗu a gani na gaba. Masala.